soyayyar zamani. Waiwayi adon tafiya musamman a wannan sani da kamfanin Sandwich Productions ya sake waiwayi da shirin sa. Irin wahalar da ni a kanki, irin haukar da nake a kanki, irin rashin mutuncin da nake shi ne a kanki. Ina so ke tabbata da bakin sa ki gaya masa. Sa kashi. Wannan karo shirin ya zo da sabon sauyi na tsaka mai wuya. Na shiga da zai mun da rayuwata ina cikin wata musibar ba fita ba. Sa kashi. Har ila yau takaddamar da ta wanzar da kace mace tsakanin jarumawan biyu shi ke taƙi da ingancin shirin sa. Kina yi mashi da to wallahi ina so ne ki tilasta dole so kina so ki ba ki so. Shirin sa'a kashi na biyu duniya ne akan shirin da ya gabata sa'a wanda Rashida da Abdullahi ta shirya mu. Allah ya fi ku wallahi ba abin da kai saka yi. Na gaya sa'a kashi Da hanya za mu bi domin neman sa'ar soyayya ta yi ba a wurin mai la'ari. menene ƙarshen wannan ta wuyar sa'a kashi da biyu da ƙunshi da ƙarshen bayani. In dauke ki in nuna a haske, in wanke ki in fito da ke duniya ta gani. Sa'a kashi da biyu ya zo da umarnin arzikin fasihin ne ba da umarnin Hussein Ali Muhammad wanda babu karami ya samu damar shirye-shirye a wannan karo. Ina ta take da ci. Rashida da Abdullahi ta ɗauki nauyin shirye-shirye. Ka san haushin mace da ɓace wanda ya nuna kita a kan sa ba abin da zai yi. Sa'a ina son ta kuma sa'a. Jini sa'ar da ka samu sani ko samu sa'a ko kuma da ni da kai da sa'a.